Assalamu alaikum jama'a, mu abota sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Kuna sauraron kafar ilimin noma da kiwo, kafa da take kawo bayanai akan harkokin noma da kiwo cikin dabarun zamani. A yau a cikin wannan kafa insha Allah za ku saurari bayani ne akan yadda ake hada magani na taimakon gaggawa ga kaji ko kuma tsuntsayen da ake kiwo waɗanda cututtukan da suke damun su an kasa gane kansu. Ma'ana cututtuka irin waɗanda suka ƙici suka ƙi cinyewa. Don haka domin ba mu ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo irin waɗannan bayanai, za ku iya danna mana share, like da kuma yin comment idan kuna da tambayoyin da kuke buƙatar amsa su. Za ku iya bibiyar mu a kafofin sada zumuntar masu suna ilimin noma da kiwo a YouTube. Za ku iya danna mana subscribe domin samun bidiyon mu da zarar mun dora. A Facebook za ku iya danna mana follow domin samun saƙon sanarwa na bayanai idan mun dora bayanai a shafin mu na sada zumunta. Za ku iya bibiyar mu a TikTok, kafar ilimin noma da kiwo tana kuma da pejin website wanda za ku iya samun bayanai rubutattu a cikin su. Za ku zuwa pejin ku na Google domin ku rubuta ilimin noma da kiwo.com domin ku samu bayananku a rubuce cikin sauƙi. Cikin wannan shafi za ku samu bayanai irin wanda kuke bukata daban-daban akan bangarori daban-daban da fannoni daban-daban da suka yafi harkokin noma da kiwo waɗanda za su gamsar da ku. An rubuta bayanan cikin cikakkiyar Hausa wadda za ta ba ku damar fahimtar kowane abu tare da misalai masu sauƙin fahimta. Kamar yadda na faɗa, bayani na zan yi shi ne akan taimakon gaggawa ko maganin da za ku haɗa na taimakon gaggawa akan cututtukan da ba ku gane kansu ba. Idan kajinku sun nuna alamomin cututtuka irin wanda ba ku gane kowane iri ba ne, misali kamar rage cin abinci, raunin jiki, tari da kakari ko mura, za ku iya haɗa kajinku maganin taimakon gaggawa domin ceton su akan lokaci. Abubuwan da ake buƙata domin wannan haɗi: na farko, tafarnuwa ƙwaya 5 a daka ko a malkaɗa. ƙwaya 5 ina nufin duk guda ɗaya akwai ƙulli-ƙulli a cikinta, to ƙulli-ƙullin nan na cikin duk ƙunshi ɗaya nata a ɗau ƙwaya 5, ma'ana guda 5. Sai jinja wato citta guda ɗaya mai matsakaicin girma a yayyanka a daka ko kuma a malkaɗa. Sai koni wato zuma, cokali 3 irin cokalin da ake amfani da shi na girki. Sai ruwa lita 1. Yadda ake haɗa maganin: a daka ko a markaɗa tafarnuwa da citta domin fitar da ruwansu. Idan dakawa aka yi, a haɗa ta da ruwan da za a yi amfani da ita a tace. Idan kuma markaɗawa aka yi, sai a tace a zuba ruwan cikin ruwan haɗin. Zuba ruwan tafarnuwa da cittar da aka daka a cikin lita 1 na ruwan ɗumi, ba ruwan zafi ba, domin kar a lalata sinadaran maganin. A ƙara cokali 3 na zuma, sannan a juya sosai har sai sun haɗu sosai. A tabbatar da an yi komai cikin tsafta, musamman a wajen daka tafarnuwar da kuma cittar. Yadda ake baiwa kaji: ga tsuntsayen da ke fama da ciwon rashin lafiya da ba a gane shi ba kuma an kasa fahimtar wani iri ne, a ba su wannan ruwan magani kawai a matsayin ruwan sha na tsawon kwana 3 zuwa 5. Domin rigakafi kuma, a yi amfani da shi sau 1 a mako domin ƙarfafa garkuwar jikin kaji, ma'ana duk sati a riƙa ba su sau 1. Amfanin sinadaran da aka haɗa a nan su ne: tafarnuwa tana kashe ƙwayoyin cuta, tana kashe fungus wato cututtuka dangin fumfuna da kuma ƙarfafa garkuwar jiki domin ba wa kaji kariya daga cututtuka irin su cutar gumboro da kuma cutar Newcastle. Citta kuma tana taimakawa wajen narkar da abinci, rage kumburi da kuma ƙarfafa jikin kaji. Zuma tana kwantar da ciwon maƙogwaro, tana ba da kuzari kuma tana taimakawa wajen warkar da raunukan tsuntsaye. Idan har aka yi amfani da wannan magani, kaji cikin ikon Allah za su iya samun sauƙi wadda ba a tsammani. Haka zalika, wannan magani ana iya amfani da shi a matsayin rigakafi wanda zai iya taimakawa kaji wajen samun garkuwar jiki mai inganci. Wannan shine ƙarshen bayaninmu akan taimakon gaggawa da za ku iya ba tsuntsayenku a gida cikin ƙanƙanin lokaci. Kada ku manta, yin share shine yake ba mu damar ko ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku bayanai irin waɗannan da ma makamantansu. Don haka kar ku manta, kafar ilimin noma da kiwo ce ta kawo muku bayanan. Za ku iya yi mana comment ta hanyoyin comment wajen yin tambaya ko kuma neman shawarwari akan abubuwan da suka shige muku duhu.
akan harkokin noma ko kuma kiwon ku.